وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. muna cewa ɗaya daga cikin sunayen suratul hamd shine ummul kitab. Ummul kitab tana iya yiwuwa saboda ita ce asalin shi littafi din. Muka ce kuma wannan shine abin da yasa aka sanya ma manzon Allah ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ummi. Ba cewa baya rubutu baya karatu ba. Akwai dalilai na tarihi masu yawa da suka nuna rubutun annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da karatun shi bayan tabbatar mu'jizan alqur'ani. Ba laifi bayan tabbatar mu'jizan alqur'ani sun gaji sun kasa zuwa da irin alqur'ani daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rubutu ko ya karatu. Ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lartabal mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Cewa kai baka kasance ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka kasance kana karanta wani littafi ba gabanin shi. Kunta da ma'anan sha'an da ada zai iya zama, ba cewa baka kasance da ma'anan tunda ba, wato ba sha'aninka bane ba al'adarka bace karatu da rubutu. Wannan bai kora asalin karatu da rubutun ba in haka ce ma'ana. An gane abin da muke cewa in ya zama cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik, ma'anarta ita ce in ma'anarta ita ce ba al'adarka bace ba sha'aninka bane karanta wani littafi gabanin shi da rubutu da damanka. Wannan bai kore asalin iko akan rubutu da karatu ba, ko ba lura ba. Saboda haka zai iya yiwa abin da ayat take nufi shine wannan, cewa ba al'adar ka bace ba sha'anin ka bane karatu da rubutu. Saboda haka abin da ta kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine al'adar rubutu ba asalin rubutu ba. An gane abin da muke cewa zai iya yiwa haka. Sannan ko da ma wato in haka ne, in al'adar rubutu ta kore mashi, kaga to da hikima domin yana cewa idan lartabal mubtilun, inda al'ada kace rubutu da karatu da waɗanda suke masu barna masu batawa mubtilun da sun yi shakka, sun yi ta masa shakkan tuntuna suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, kamar yadda muka ce. Sai Allah ya ce mai bal huwa ayatun bayyinatun, shi alkur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda aka ba ilimi, a cikin zukatan su suke rike da su, suka kiyaye su ayoyin. To kaga kenan in wannan ita ce hikima din, cewa saboda kada masu barna masu batawa su yi shakka, idan mu'jizan alkur'anin ta tabbata bayan da Allah subhanahu wataala yake cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Idan kun kasance a cikin raib da tardid da shakka da kirdado akan abin da muka sassaukar akan bawanmu, to ku zo da sura guda ɗaya. Da yace suratin da tanwin, wato komin gajartatta, kowace irin sura mun ba ku zo da ita, ba sai bakara ba. An gane abin da muke nufi? Fa'tu bi suratin, ku zo da kowace irin sura min mithlihi, daga irin shi din, ko irin shi alqur'anin, ku zo da sura irin alqur'anin, ko ku zo da irin shi wato daga irin Muhammad wanda ya kasance ummi bai da malami. Yana cewa laqad labithtu fikum umran min qabla, ai na zauna a cikin ku shekaru da yawa gabanin zo muku da alqur'anin, shekara 40, sulufi 2 na rayuwata a doron kasa. Shekara 63 yayi, shekara 40 sulufi 2, 60% na rayuwata na zauna a cikin ku, ban zo muku da wannan bai. Ya za ku ce daga gare ni yake? Ban taba zuwa muku da waɗannan ma'anonin da waɗannan ulum din ba, na ce na baku labarin sama, na baku labarin ƙasa,
na baku labarin Allah da farkon halitta da yanzu yanda ake da karshenta, da kyawawan ɗabi'u a mutum shi a ƙashin kanshi, da kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma ga baki ɗaya, da ilmuka daban-daban, da hukunce-hukunce, da komi da komi. Laqad labistu faqad labistu fikum umran min qabla, ai na zauna a cikin ku mudda ta zamani gabanin shi. To ku zo da sura ko da guda ɗaya daga irin shi, sannan sai ku kira shaidunku. Yake ta me, in har ba ku iya ba kuma ba za ku iya nan ba. Walan taf'alu jumla ce isti'radiyya, cewa kuma ba za ku iya din ba, in ba ku aikata ba kuma ba za ku aikatan ba. To bayan wannan ya tabbata, nake so in ce bayan wannan ijaz din ya tabbata akan mustawa din shi alqur'anin akan kanshi, da kuma mustawa din wanda aka sassaukar da alqur'anin akan shi, ba laifi daga baya ya zama yana rubutu yana karatu. An lura da abin da muke cewa, saboda hadafin ya riga ya tabbata, manufar ta tabbata, idan lartabal mubtilun, manufar ta riga ta tabbata. Sannan ko da ma a ce abin da ake nufi da shine cewa baya rubutu baya karatu, to sai muka ce a wannan kaddarawan ma ba aibi bane akan shi, saboda bai bukatuwa ya zuwa ga rubutu da karatu kafin ya wukofi akan malumat. Wato kowanne guda biyun ba aibi bane. Na farkon ya fi zama rashin aibi akan manzon Allah min babin aula akan fin dacewa. Na biyun a ce san baya rubutu baya karatu, shi ma ba aibi bane, saboda baya bukatuwa ya zuwa ga rubutu da karatu kafin ya san abubuwa.